A karan farko Adam A Zango zai fitar da wata zazzafar waka wanda ya yi ta ba don kowa ba sai don fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tun dai bayan da jarumi Bello Muhammad Bello ya sa gasar rera waƙar yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam irin abinda a turanci ake kira challenge, mutane da dama daga ciki da wajen masana'antar Kannywood suka yi ta gwada basirar su wajen yin waƙar ta yabon manzon Allah suna turawa. Wanda a cikin wannan gasa ne ma dai jarumi Ali Nuhu shi ma ya ce ba za a bar shi a baya ba, inda ya rera wata waƙa ta yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wadda mawaƙiya Maryam Fantimotu ta yi. Kafin mu shiga batun Adam A Zango, bar ku ga irin salon jarumi Ali Nuhu inda yake rera waƙar ta yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wadda Maryam Fantimotu ta yi. Ka ƙure sanin masana al'azizu, sannu sarkin daɗi lazizu, lafiya da haikawa mazu ƙadarin irada kake mahfuzu, mammadal mada kai kaɓarar da shirka, sha karatu a gaibu ake ganinka. Zahiri idan ka ga dama abinka, shi yasa na ce ko ta ina akwai ka. Ran kiyama nake kallo kasidi, kai shiga ta ƙasaita Mahmudi. Mala'iku 70,000 masu gadi, kuma agun isassu ke ɗaura siddi. La sharika annabi ba na biyunka, mizu rangwaza ɗaba. Duk halitta babu kwatankwacinka annabi sallallahu alaihi wasallam. To ga kuma asalin mai wakar wato Maryam Fantimoti a lokacin da take rera wani bangare daga cikin wakar tata. Ina son zuce hakika annabi ya kusanci na danganinka annabi so ni in so ka kar da gini Allah annabi ba ni in bi ka kar ka hana ni jalla annabi ya gwanin da ke iya ɗebe jalala. Maryam abin da ka sa a sallah annabi damuwa ta guda ɗaya ce ilahu annabi tun da na so ka yarda a ƙara sulhu annabi ko da lazumi ko na shigo da ihu annabi na son zuce hakika annabi ya kusanci na don ganinka annabi so ni in so ka kar da gini Allah annabi ba ni in bi ka kar ka hana ni jalla annabi ya gwanin da ke iya ɗebe jalala. Maryam abin da ka sa a sallah annabi damuwa ta guda ɗaya ce ilahu annabi tun da na so ka yarda a ƙara sulhu annabi ko da lazumi ko na shigo da ihu. To shi kuma Adam A Zango a matsayinsa na mawaƙi, studio ma ya shiga gaba ɗaya domin ya fito da irin nashi salon na yaban, inda A Zangon ya bada sanarwa cewa nan ba da jimawa ba zai saki waƙar. Bari kuma yanzu ku ji kaɗan daga cikin waƙar yaban da Adam A Zango ya yi. Muhammadu dangatan Allah, Nabi dangatan Allah, ya Muhammadu dangatan Allah, Nabi dangatan Allah. Ka fi kowa a duniya ka zarta kowa a lahira, domin kai an kai duniya albarkacin ka muke ci ya Nabi dangatan Allah. Sai mu harka duka dan manzo Nabi dangatan Allah. Ku bani tafi dan baban Fatima annabi sai annabi ya manzan Allah annabi sai annabi ya manzan Allah. Annabi mamintaccen Allah zababban Allah mai tafarki ni kake ne littafi da ba sake. Allah ya buɗe idan mai ganin da baya gani don kai. Allah ya buɗe kunnan mai jin da baya ji don kai. Mai alfarma a duniya mai ceton bayi a lahira, ba wanda zai shige aljanna in ba soyayyar Muhammadu. Annabi sai ya ba da raina gare ka shugaba Ahmadu. Duk laifukana ka roƙa mina an san madu, baka da tamka a duniya Muhammadu Rasulullah. Annabi